To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna amfani da wannan dama muna mika wato ainihin sakon jaji zuwa ga tsohon gwamnan mu Malam Ibrahim Shekarau bisa wato ainihin ibtila'i da ya fada masa na gobara. Muna fatan Allah ubangiji ya mayar masa da alkhairi a abin da ya rasa. Allah ubangiji ya sa wannan jarabawa ce da ya jarabce shi da ita, kuma Allah ubangiji ya bashi ikon ci. Duk wanda ya wata asara ta dukiyarsa, Allah ubangiji ya mayar masa da alkhairi. Malam Ibrahim Shekarau mai girma Saddaunan Kano, tsohon sanata, tsohon ministan ilimi, tsohon gwamnan jihar Kano, muna amfani da wannan dama muna mika sakon jaji. Allah ubangiji ya mayar ma da abin da ka rasa bila adadin. Allah kuma ya kare gaba. Duk da har yanzu ba a samu sako na wato ainihin menene musabbabin tashin wannan gobara ba, to kuma menene Allah ubangiji shi ya bawa kansa sani, kuma ya fi kowa sanin menene dalilin tashin wannan ainihin gobara. Sannan naga wani yayi magana da radio kanin Freedom Radio suka saka wannan labarin, naga wani yayi comment a kasa yana cewa wai Malam Ibrahim Shekarau yana sani yasa yaransa suka tashi wannan gobara saboda talauci da yake damunsa. Yana so gwamnatin Kano injiniya Abubakar Yusuf ya bashi kuɗi don ya gyara gidansa ko a gyara masa wannan sabon gida. Wannan gaskiya akwai rashin hankali da rashin tunani da toshewar basira da rashin tarbiyya da rashin mutunta wanda suke wato ainihin na gaba da kai. Baka daidai ba. Muna fatan idan sako ya isa zuwa gare ka, Allah ubangiji ya baka ikon gyara in mai gyara ne kai. Idan kuma ba mai gyara bane kai, Allah ya ba mu ikon hanyar da zamu bi mu lafici injinka dan ya zama aya ga na gaba. Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya mai maka da alkhairi da sauran al'umma jihar Kano gaba ɗaya. A madadina da madadin yan uwa muna taya wato ainihin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau jaji.